wace shekara aka fara amfani da naira biyar? Naira biyar ta takarda koko. Naira biyar ba mu ce takarda ko leda ba. A naira biyar wace shekara aka fara amfani da ita? Naira biyar 2008 an ka fara amfani da ita. Naira 200. Naira 200. Ka san biya naira 200? 200. Wani hoton wane ne gare ta? 200. Hoton taɓawa ɓalewa. Na ce ungwanan. Taɓawa ɓalewa. To ni ba wata shekara aka fara amfani da ita. Amfani da ita? To ai ka ta takarda koko. Ita 200 akwai ta takarda akwai ta leda. Ai ka san an yi na ƙarhi ko. Ai ko akwai matsala. Ina ne capital city of Nigeria? Abuja. To former capital city of Nigeria fa? Former capital city of Nigeria Lagos. Kuma sweetheart. A wace shekara aka buga naira 50? Kai wannan. Rafa guda fa za a baka gai. Rafa guda? 5,000. Shekarar da an ka buga 50 2007. Galla ga karatu rufe mu baki. To naira 1000. Naira 1000? Eh.